dakata makiyan mu mai san ganin bayan mu mu ce kawai ku jira mu kai mai san ka raba mu to fa ba za ka iya ba ki ma ba za ki iya ba wanda ya ce mu tsaya to fa ba za mu tsaya ba mai burin karaya to fa ba zan karayan ba mu sanyi min wayo na ki wayan tun muna ta so ne tun muna ta kauna tun muna ta raino tun mun gina kuma tun sai dare ya tsada muna godiya masu ai mara ai ta godiya sabida ku ne zibin nasara. Na gode na ku har kullum wato Allah Abdullahi Yamas. Thank you full masu. Wato za mu je taro magani ko wace irin nasara za mu samu daga ciki. Allah dai ba mu sa haka shi ne kawai abun fata. An marje kanmu duda bai kamata in yi dada ba, kuma su manyan kaya kamata a ce na saka. Na je gurin su gashi ana zafi harbin masu ya zai ba, so ina ganin kawai haka za su ba wani ba damuwa. Amma zan shiga gida a duba mu yanayin shiga ta. Da fita ta shin ta yi ko kuma akwai gyara. So inda akwai gyara na wahala kawai gyara. Na gode.